sannan gugar karfe kafi na rau. Kaga dan halak kenan. Kake ambato. Dama gurin ka zani. To wallahi gurin ka zani. a to mu koma daga can. Malaman kayan daɗi kwandunan ku ba su da amfani. Yanzu ne a jigawa an sai san tira kisa gaba. Yawwa ina jin ka. Labarin na zo ma da shi. To gaskiya abin fa ni ƙara bani mamaki yake. dangane da Lamarin abin nan ba sai an tashi an tsaya. to Na rinta da Allah lamarin abin nan sai an tashi an tsaya. Na ga ruwa zai ya balle mana fa. to he kewaye kake ka fito a mutum kaman magana ha Jita nake ji yanzu. to Na ga mutanen na kowa zura ido. Wai sai dan gado ya yi tukun za su. Allah kuwa. kai mutum hegen kansa ne wato ba a raba dan adam da cece kuce kai yanzu duk abin da yake faruwa a gari saboda rahin adalci ba ku sani ba to kai yanzu irin kokarin da bawan Allah nan shi kadai ma an ka dauko kokarin sa ai ya kamata ai koyi da irin halinsa ai mutanen nan ganin cancanta ban ne fara siyasa amma yana kokari amma Malam Manur dan turmi honorable Manur dan turmi ai yanzu ya faso ai ya dauko tafiya mai inganci irin su ya kamata hakimi mu gaya masa irin su na amana ne yanzu kaga ya fara rabon motoci ka je wajen sa kyauta yanzu za a yi ma ita to haka shi ma komanda to kuma kaga uwa uba in so kake ai ma adalci ka zo ka samu Kabiru Loko na ka zauri youth leader wallahi yanzu yanda nake din nan ko babur na samu babur kaga ai mu yanzu addu'ar da muke yi yanda dan turmi ya fara turmuro mana habaiban alkhairi a cikin gidan nan to saura ai koyi da shi amma abin da muke so in mutum ya abin kirki mu fito mu faɗa yawa in ka kauce hanya mu je mu ga ma an kauce layi a dawo saboda ai dan talaka ake yi to wannan bawan Allah Manur wallahi ya zo da yanayi saboda haka saura ya kamata kuma kaga hima komanda yana kokari yana kaga dai da kai mun je ka gani ai duk fa inda aka ce komanda wallahi ba ka san kankan to komanda kuma duk inda aka ce ma komanda ba yana gaba shine makamar yaki kai ka san doki ya saki da wada ma ai inda dan wannan ne kar ku damu ba damuwa ai an fara jarawa idan aka je dan gurin komanda sako na da Allah ko da babur ne kana ga dai kafa nake zuwa angon a ba komai Allah ko da babur ne a taimaka a ba komai wannan akwai wanda zai ma idan ga abba kala ya ga wa zanar ciyaman dan lawa yawa za a ga dan lawa kai wannan ai mahin din ma an baka wajen buga in ba mai kissa ta bane zaka ci inji